'yan uwa musulmi masu girma, yau rana ce ta 20 da in bambance ba 4 ga watan sha'ban. Ramadan sauran kwana 6 dududu, kuma a cikin baka 23 daidai ga watan Fabrairu 2025. Ni gaskiya ban so na ce wani abu ba, da na fi so ni tawa lakcar da bar mai yata Zainab Jafar Mahmud Adam. To amma tunda an bukaci na ce wani abu kuma akan tafiya nake, to yani abinda ba samu duka ba a rasa, bai kamata kuma a rasa duka ba. Ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, haka da qalu. Daka a gurguje na so ne muku magana kan haƙoƙin Qur'ani ne guda 16. Inna lil Qur'ani al-karim huquqan 6 aw 6 ba'da 10. To amma illa iyaka zan dauke ɗaya ko biyu sannan na hada da bayanin da malamai suka yi. Qur'ani an kasa shi gida 4 ne, sannan na tsaya don in waffara mata lokaci kuje daga cikin nata'ij na tarbiyyar dan uwana marigayi ash-shahid insha Allah Sheikh Jafar da yayi. Ina iya tunawa munasaba, ni ne farkon wanda na kira Jafar a waya, na ce to kai malam mun samu iya sunanta Zainab, yana Madina, ni kuma na karbi tafsiri a Beirut Road. Hadhi dhikrayat ba kowa ya san haka ba. To abin alfakari ne idan Allah ya baka baya kai farin ciki, balka mai kafafa da wancananka baya mai alkhairi. Allah ya kara mai ayyamu albarka. Kai tsaye ba kai sunkuye ba. Qur'ani na da haƙoƙi kamar haka. Haƙi na farko al-imanu bihi, kai imani da shi, saboda duk abin da zaka faɗa game da Qur'ani idan babu imani to ai ya zama dodori dodon maza ba na mata ba, in ji Bahaushe, ya zama shirme. To wannan haƙƙin muna da shi. Amanna bihi qalban wa qalaban, akan haka muke rayuwa. Wannan imanin akai zamu mutu, akai zamu shiga makwantanmu insha Allah, akai zamu fito dan yi mana jagoranci ila jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Haƙƙin Qur'ani na biyu a gurguje, ba zan kawo su duka ba saboda lokaci. Wato al-insatu wal isgha' inda qira'atihi, dole ayi shuru, ayi tsit, ayi kurum idan ana karanta shi, kar ayi surutu. Wa idha al-Qur'an faslu, in ana karatun Qur'ani ku yi shuru ko Allah ya muku rahama. Yana daga cikin haƙƙin Qur'ani tadabburu ma'anihi. Wai me yake cewa ne? Kitabun liyadabbaru ayati wa tadhakkara ulul albab, dan ayi tadabburin me Qur'ani ke cewa. Afala yanzuruna ila libili kayfa khuliqat, misali, wa ila as-sama kayfa rufi'at, bal kayfa nusibat. Ba sa kallon sama, ba sa kallon raƙumi. Tadabburi. Fatadabbur al-Qur'ani in rumta al-huda fal khairu tahta tadabbur al-Qur'ani. Haƙƙi ne na Qur'ani. Wai me Allah ke cewa ne a wannan ayar? Kuma yin shurun ana karanta shi, aljannu ma da suka ji ana karantawa suka ce ai shuru. Karanta sura mai lamba 46 aya mai lamba 29. Wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinn fil Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Shuru. Haƙƙin Qur'ani guda biyu zan faɗa in tsaya haka, sauran in basu. Yana cikin hadisin Uthman bin Affan cikin Bukhari da Muslim. Khairukum man ta'allama al-Qur'an, dan at-ta'allum haqqun alayk muta'akkid wa 'allamahu. Kenan at-ta'allum wa at-ta'lim haƙi ne biyu. Ka koyo Qur'anin ka kuma koyar da shi, haƙi ne. To karkashin tadabburin nan zan dauko inda malamai suka kasa Qur'ani kamar a mataki bisa la'akari da surorin.
inda zan tambaye ku Qur'ani na da surori nawa ne? 114. to sai malamai suka ce in ka kalli Qur'ani da kyau akwai waɗanda suka fi kowaɗanne surori tsayi, ana kiransu at-tiwal. Baqara, Ali Imran, An-Nisa. Anfal bata kai 100 ba, ja ka hada da Tauba, shashi daya ka dauke su. Waɗannan su ake kira as-sab'u tiwal, the longest chapters in the Quran. Sai kuma al-mi'in, mi'in waɗanda adadin ayoyinsu ba su kai 100 ba, ko sun dora da kaɗan ne. Daga Yunus sura mai lamba 10 har zuwa Hujurat sura mai lamba 49. Wannan na kiransu al-mi'in. Wannan haƙƙin Qur'ani ne kai tadabburi menene content din ke cewa. Yaya ma'ana take, yayi ginin. To wannan kenan at-tiwal al-mi'in. To daga nan kuma sai as-sab'ul mathani, wannan ita ce Fatiha. Ita kadai Fatiha kai kadai ga yace kun ji kisan da malamai suka bamu. Karantar da ita kawai yawai ba kawai bace, sun samu aljanna. Uban malaman arabiya da nahwu Sibawai, Allah ya rahmishe shi, akan Fatiha yayin wato sunan Allah li arabi Allah ya bashi aljanna. Da yace bismillah Allah a'rafu at-ta'arif dalun ala jalala, ya nuna kwarewa arabiya. Faru'iya fil manam, aka ce mai Allah ya maka, yace a'tani Allahu al-jannata litahsin al-i'rab li lafz al-jalala. Malan karka yi wasa da dama in ka samu, musamman ku iyaye, na sha faɗa mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida yayi kyau, kar ku yi wasa da wannan gidan. Ku ilmanta da yamma Qur'ani, ku karantar da su. babu ya Qur'ani wa qari'uhu al-mardi qarra mithaluhu kal turjih alayhi murihan wa mukila. Allah ya jika Imam Shatibi da rahma. To bayan wannan Fatiha ita kare ana kiranta as-sab'ul mathani, wato mai ayoyi guda 7 wacce ake yawan maimaita ta a cikin sura. Al-Fatiha kawai tana da sunaye guda 28, inji As-Suyuti rahmatullahi alayhi. Illa iyaka mafiya inganci cikin 28 malamai suka ce 8 ne kadai suka inganta. Daga cikin sunayen Fatiha ana kiranta al-kafiya saboda ita ce ta isa. Zan iya karanta wata sura, ko ban karanta a Fatiha kai, ko da ban ja wata sura ba kuma sallah ta yi. Amma babu Fatiha, ko ce babu raka'a da zaka karanta ba Fatiha, wa takfikar raka'a hada ghair mumkin. Daga suka kira suna mai al-kafiya. Kuma ana kiranta as-salat, ya tabbata cikin sunna. Allah ya ce qasamtu salata bayni wa bayna abdi, ni da bawana na raba sallah. Me sallah? In ka ce Allahu bil sai Allah ta'ala ce hamidani rabbi, ashe ita ce sallah din. In ya ce ar-rahman sai Allah ta'ala ce afna alayya abdi, malik yawmiddin majjadani abdi. Har zuwa ƙarshe kenan ita ce sallah ila akhir ma ja. Fatiha ana kiranta ar-ruqya, tawaida. Saboda ka duk wanda Fatihar ba ta yi kyau ba to yana cikin matsala fa. Zamanin ku zo kuna alhamdulillah wallahi ya wuce, rabi da alamina ya wuce, kai aka rabu da kai. To gerul magarubi an wuce wannan marra din, kuma da kowace ruwaya ka karanta ta yau menene laifi. Ash-Shatibi yana cewa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda sirati wa sirati liqumbula bihaythu ata wa sad zayan ashimmaha lada khalafin, har zuwa ƙarshen abin da ya fara cikin lamiya din shi. Kaga nan ya gaya maka style na karanta Fatiha ne, ko dai ka ce maliki ko ka ce maliki. Shi abin da yake gaya maka wa maliki yawmiddin rawihi nasirun, ma'ana mutum biyu ne ke cewa maliki yawmiddin. Nasirun ramzi ne na Kisa'i da kuma shi Imam Hafs, amma jumhur maliki suke cewa. Hadda warshunamu Usman ibn Sa'id al-Masri, mu warshawa ne amma mun gudu mun bar shi din, suka ce saboda wahala, gurgurdan cin kwakwa gurgurdan samun lada. Bayan wannan kuma
kun ji yani tiwal, mi'in, sab'ul masani, sai kuma me abinda suke kira al-mufassal. Mufassal sun kasa gida hudu. Mufassal na nufin surorin da bismillah ke yawan shiga tsakaninsu. Dan Allah in ka taso daga Baqara zuwa Ali Imran, shafi nawa zaka bude kafin ga bismillah? Yafi shafi 10, wake magana 10. Amma daga alam tara kaifa zuwa nasi zaka samu bismillah nawa? Rututu. To shine ma'ana fawasil. Hiya suwarul lati tafsilu bainaha albasmala. To wannan fawasil din a matsayin kashi na hudu, at-tiwal, al-mi'in, al-masani sab', sai kuma mai al-mufassal, to sun kasa su gida hudu. Akwai tiwalul mufassal, suka ce daga Hujurat sura mai lamba 49 zuwa Abasa sura mai lamba 80 daidai. Daga Abasa zuwa suratul Duha sura mai lamba 93. Daga nan zuwa Zalzala ko Al-Adiyat sura ta 100. Waɗannan haka malamai suka ce. Al-Imam al-Ajhuri sai ya wake su. Yace awwalu suratin min al-mufassali al-Hujuratu li Abas wa huwa al-Jali, wa min Abas li akhir ad-Duha wasat, wa ma baqi qisaruha bila shatat. Haka ya faɗa cikin waka. Yace sura ta farko cikin mufassal daga Hujurat, sai ce wa huwa al-Jali, ita ce magana mafi shahara, kenan annan saba mai. Daga Hujurat zuwa Abasa wa tawalla ko wa tawalla ko wa tawalle, ya danganta ga imala ɗinka, kubra ko taqliliya. Waɗannan ana kiransu wato ainihin al-mufassal, amma dogaye zuwa Abasa. Daga Abasa zuwa Wadduha ana kiransu wisatul mufassal, ɗan tsaka-tsaki. Daga kuma ainihin Wadduha har zuwa Nasi ana kiransu qisarul mufassal. Shi ya faɗa a waka awwalu suratin min al-mufassali al-Hujuratu li Abas wa huwa al-Jali, wa min Abas ila ad-Duha wisatuha ko hiya al-wasat, wa ma baqi qisaruha bila shatat. Wannan bayani na kenan a takeice zan waffara mata lokaci ku ji daga abinda Allah ya hore mata na baiwa. Muna alfahari da wannan, kuma ku min uzuri zaka ina da ainihin program ne kusan a wajen Kano. Wannan abin ya akhara ne dan nazo na ci amfanin abin da na gani. Wa qad istafattu kathira. Allah ya muku albarka. Daga ƙarshen ƙarshe ku ji da kyau, ku sani ana mu Qur'ani taron dangi a yau, amma aikin banza suke. Mu da Allah ya kaddara muka zaga kasashen su, misali mun san Qur'ani a yanzu da suke kiransa da modern Qur'an, suka canza abin canzawa, amma aikin banza ne. Ita samaniya in zaka yi mata kaki, bismillah, man basaqa fi sama latakha wajhahu. To daga ku tashi tsaye ku taimaki wannan makaranta da abin da duk ake bukata, ta fuskar kuɗi, ta fuskar kayan aiki, ta fuskar fili da ake bukata. Sannan iyaye, dan girman Allah ina ƙara jaddadawa, don mun san abin da aka yi game da mata a tun 1894, zaman da Yahudawa suka yi a garin Basel, da suka rubuta Protocols of the Jews, shugabannin Yahudawa sun yi magana akan ku mata, cewa matan musulmi ku raba su da hijabin nan, ku raba su da kidahumancin nan, ƙur'anin nan ku shigo ku lalata shi. Ta ba za ku iya ba, za ku wahalar da kanku ne kawai. Ito amma idan ka rena allura ka ce ba karfe ba ne, don Allah zauna a kan tsinin, ka gane kuskurenka. A lokacin da makiri ke makirci, ka tashi kai raddin makircin ta hanyar ilimi. Mafitanmu ku rike ƙur'ani, ku karanta shi, ku fahimce shi. Ga Ramadan na zuwa, kowaccen ku taima Allah alƙawarin sauke ƙur'ani aƙalla sau ɗaya. An ruwaito Imam Shafi'i, malamai sun ruwaito, yakan sauke ƙur'ani a Ramadan sau 60 in Ramadan yi. Sau 60? Kenan a kullum yana sauka sau nawa? Sau 2. Al-Imam al-Bukhari yana sauka kullum a rana ɗaya. Mu ina yi ba ma tare da gaskiya wannan mazhabar. Muna kan hadisin Abdullah ibn al-As, hadisi tabbatacce, karka sauke ƙur'ani ƙasa da kwana 3. To amma tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Malami suka ce in dai mutum zai jarraba ne ji bari in iya, ba ya mai da shi halin shi kullum ba, la ba asabihi. Idan Qur'ani ya zama jini da tsoka, zaka iya sauka a kullum, an ta sha'anak. Amma dai abin da ya kamata dai
kar a ce ramadan ya zo ya wuce baka sauke qur'ani ba. Daga ƙarshe ya tabbata cikin sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa amin. Ai mala'ika ne ya ce da ni, Allah wadaran duk wanda za a kira sunanka ya Muhammad bai maka salati ba. Na ce amin. Allah wadaran duk wanda zai tadda iyayen shi sun tsufa bai musu da'ad da Allah zai kalla ya rangama mai ba. Na ce amin. Sannan sai ce huna shahid, Allah wadan wanda Ramadan zai zo har Ramadan summan salaha qabla an yughfara lahu, har Ramadan ya wuce bai yi abun kyala ba ta yi abun kyala ba da Allah zai yafe mata. Allah wadansu waɗannan guda uku ta kunga daga ciki an bacci Ramadan. Don haka ga dama nan ta zo, rana ce duk bakinmu na kulle a irin wannan lokacin. Waɗannan yara ina roƙon Allah ya ƙara muku albarka, ku ne zub da haɗin rayuwarmu, ku ne abin alfakharinmu. Muna fata in mun riga ku zuwa ga Allah ku riƙe bayan, amma ku sani ba za su riƙe bayan riƙo nagartacce ba idan babu uwa nagartacciya, babu uba nagartacce, babu mujtama mutamasika mutadamina muta'atifa. Sai an samu wannan. Ba za a fidda kuɗi a kashe ma addini ba sai sharholiya. Ku mai da hankali da gidajen talabijin na shirme, wani kwanan ɗan Kabiru ko wani kwana 70 ko kwana 100 ko gidan wane ne duk yawanci an san su, da wata arewa ko kudu 24 kun sani. Wallahi ku mai da hankali, in ba haka ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin al-aya. Yani bi hadha al-qadri kifaya. Ina roƙon Allah cikin rahmar shi da baiwar shi da kyautan shi ya ƙara ma garin mu Kano albarka da Nigeria gaba daya. Ya Allah, jini da ke kwarara a Gaza, Allah rahmataka ya Allah. Yanzu haka akwai musulmin da azumin nan ana hana su azumi. Idan ka je Uyghur a China, yanzu haka ana kuntatawa musulmi. Idan ka je Myanmar, abu ne mai sauki mace mai ciki a fassa cikin dan abakare akarmakum, babu dadin ji. Amma ku sani, wa ma naqamu minhum illa ayyul azim, saboda su yi da Allah. Yanzu kai kana cikin rahama, har za ka yi sallar tarawih, za ka yi azumi, mutma'innul bal, murtahul aql. Yan wanka suna cikin shalalatud dam. To mu gode ma Allah, mu kiyaye tsokanar ubangiji, mu kiyaye sabo, mu mai da hankali, mu kula da kwanakin ba su da yawa, masu karewa ne. as'alullah al-karim ar-rahman ar-rahim al-hannan al-mannan an ya'ummana jami'an bi rahmatihi wa maghfiratihi wa yansur hadhihi al-madrasa وأن يبارك فينا جميعا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.